Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sheikh Karibullah Kabara ya yi kira ga gwamnatin Kano da ɗauki matakin gaggawa mai tsauri kan kalaman Malam Lawal Trayum ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel da na subscribe, sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Sheikh Karibullah Kabara ya yi kira ga gwamnatin Kano karkashin jagorancin Abba Kabir Yusuf kan ɗaukar matakin gaggawa mai tsauri kan kalaman Sheikh Lawal Trayum ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shugaban ɗarikan Kadiriyya na Afirka Sheikh Karibullah Nasir Kabara ya bayyana damuwarsa kan kalaman da wani malami mai suna Sheikh Lawal Trayum ya furta game da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya bayyana a matsayin kalmomin batanci. Shehin ya yi wannan furci ne yayin babban taron maukibin Kadiriyya da aka gudanar a jihar Kano, inda ya jaddada cewa irin wannan magana ba za a lamunta da ita ba domin tana cutar da imani da martabar musulunci. Sheikh Karibullah ya kuma yi kira ga gwamnatin jihar Kano da ta ɗauki matakin gaggawa kan Sheikh Lawal Trayum domin tabbatar da adalci da kuma kare mutuncin addinin musulunci da kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kuma shawarci mabiya addini da su ci gaba da nuna soyayya da karramawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar bin koyarwarsa da nisantar da duk wani abu da zai iya haifar da fitina. Haka zalika shi ma fitaccen malamin kungiyar Izala Sheikh Yusuf Sambo Rigaciko ya nuna rashin jin daɗin sa ga kalaman Sheikh Lawal Trayum, inda ya bayyana cewa misalin tumaki da Sheikh Lawal Trayum ya kawo a lokacin da yake maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam kuskure ne. Adalcin wa'azi shine idan naka yayi kuskure ka faɗa gaskiya, cewar Sheikh Yusuf Sambo Rigaciko. A wani hannu kuma ku so mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ya yi sukar shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu bisa yadda ya gudanar da ziyararsa a jihar Plateau. Atiku ya ce Tinubu ya fi nuna damuwa da al'amuran marasa muhimmanci, alhali matsalolin tsaro da rayuwar talakawa sun fi cancanta a hankali. A cewar Atiku, a maimakon ya ziyarci mutanen da aka yi wa barna ko makamantan haka, Tinubu ya halarci jana'izar wani wadda ake zaton bai kamata wannan ne mafi muhimmancin lokacin ba. Wannan ya nuna a ra'ayin Atiku cewa talakawa ba su cikin farin ciki da Tinubu. Atiku ya kuma bayyana cewa shugaban kasa dole ne ya nuna kulawa ga lafiyar al'umma, tsaro da kwanciyar hankali, ba wai kawai ya yi zirga-zirga da bata da amfani ba. Ya ce idan shugaba ba zai iya magance matsaloli ba, tilas ya aje makaminsa domin bayar da kulawa da jin kai ga talakawa. To ma sauraro, ka ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.